أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mamaci kaga yayi dariya kuma yayi kuka. A cikin mafarki kaga mamaci yayi dariya kuma yayi kuka. Ga abin da Shafar Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Ta'diru mujalladi na 2 shafi na 418 babi na 16 babi da yake magana akan mutuwa da matattu da makabartu da likkafanai da ta'aziyya da sauran abubuwa da suke faruwa bayan watan ko kuma gabanin rufe mutum ko bayan rufe mutum. Yake cewa idan ka ga matacce wanda ka san shi ya san ka kaga yana dariya al'amuransa sun gyaru, in kaga yana kuka kila bayansa ce take cikin talauci ko wani abu mara kyau. Allah shi ke da sani. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai